To yanzu zamu dauko magana akan fita yawo ko fita wani ziyara ko kuma duk wani abu makamancin haka. Abu na farko da zamu fara tunani shine transport. Ta ya za a yi aje inda ake so aje. So kun kalli bidiyon mu na baya na magana akan wani application mai suna Bolt wanda ake iya booking mota ya zo ya dauke ka daga kuma ina kake ya kai ka duk inda kake so ka je a garin ko kuma ma a wajen garin. Kuma a wancan bidiyon na magana akan wasu dalilai da za su iya tasowa wanda zai samu buƙaci amfani da wannan application din, kuma na nuna mana yadda zamu yi register akan application din duk a cikin wancan bidiyon. Amma a wannan bidiyon zan nuna mana yadda zamu iya mu yi amfani da application, yadda zamu iya mu yi booking mota ya zai same mu a koma ina muke ya kai mu inda muke so mu je. Barkamu da warhaka jama'a, sunana Haris Kari daga Ilimi Tushen Arziki. Kaman ko da yaushe muna zuwa muku da videos ne masu matukar amfani, videos masu faɗaɗa mana fahimtar mu na ci gaba da kuma su technology da duk wani abu da zai iya taimakawa rayuwar mu na yau da kullum. So idan wannan ya kama da abu ne wanda kuke tunanin za ku amfana da shi, ku gaggauta danna wannan jan subscribe button na kasan video din nan don kuma ku samu ku ringa ganin videos mu a ko da yaushe. To ba tare da bata lokaci ba, bari mu fara abin da ya kawo mu yau. Kamar yadda na ce, don kuka kalli video da muka yi a baya, mun yi magana akan yadda za ku yi ku register akan wannan application din. A wannan video kuma zan nuna muku yadda za ku yi amfani da application din domin ku samu ku amfana da shi. So in kuka shiga application din bayan kun register da komai, zai shigo da ku nan wajen. Abin da yake so ku fara yi shine ku danna wannan layi guda uku nan da yake sama a hagu. In ku danna zai fito da wani section ta gefe, za ku ga sunan ku a sama da edit profile da wasu list na abubuwa a kasan shi. To abin da yake so da ku shine za ku iya danna edit profile nan ko ku danna kan hoton, sai ku samu ku duba duka abubuwan da kuka shigar, ku gani ga email ɗin kuma yana buƙatar verification, sai ku danna verify. Za su tura muku email, sai ku danna link ɗin da suka tura muku a cikin email ɗin don ku samu ku verify email ɗinku. Kuma kuka lura a sama ta dama za ku ga edit. In ku danna edit za ku iya canza sunan ku ko kuma wani abu da kuke so ku canza a cikin settings ɗin. To banda wannan, bari mu koma baya sai mu shiga ainihin abin da ya kawo mu. So na farko a nan ƙasan edit profile abin da za ku fara gani shine payment. To in ku danna akan payment, zai shigo da kunan section da za ku ga nuna muku payment, za ku ga Bolt balance da wasu wannan number a jiki. So a yanzu lokacin da muke wannan video in ba amfani da wannan Bolt balance in tukunna. In ka duba a ƙasa za ku ga abin da suka rubuta, Bolt balance is not available with this payment method. So a yanzu haka ba amfani da shi. So abin da za mu yi shine mu je ƙasa wajen sauran payment methods da suka nuna mana. In ka zo wurin za ku ga akwai cash, akwai add debit or credit card. In kuma already mutum ya adding card din shi tun a farko na registration din da na nuna muku a wancan video din, so zai nuna muku card ɗinku ne a wajen. Dama kamar yadda na ce a wancan video, hanyoyin biyan kuɗin guda biyu ne. Akwai cash, zaka iya bada cash ka bada kuɗi physically ka ba wa mutum a driver kuɗin, ko kuma zaka iya biya da card, wato directly za a cire daga account ka a tura zuwa accountin driver din. So idan cash kuke so ku yi amfani da shi, sai ku danna kan cash. Idan kuma kuna so ku yi amfani da card ne kuma ba ku saka card a farko ba, kawai sai ku danna add debit or credit card. So zai shigo da ku wannan wajen irin wanda ya nuna mana lokacin bayan mun gama registration. To sai ku shigar da komai naku, sai ku ci gaba da amfani da shi daga nan. To bari mu koma baya mu ga me kuma a kasan payment. So kasan payment za ku ga akwai promotions. In ka danna promotions, a yanzu ba sa da wani promotion da ake yi, to sai yasa ba za ku ga komai ba. Amma idan ana wasu promo ko wani abu, za su rinka saka codes a nan wanda wataƙila in kuka yi amfani da shi zai iya yiwuwa za su rage muku ko maybe naira 200 ne, naira 500 depending on irin promo da suke running. To ko ma ya ne, in ma code za ku yi typing shi a cikin nan kun danna wurin promo code, to za ku yi typing code a nan. Amma yawanci gaskiya suka yi muku applying din shi automatic. Ni dai na san yadda suka saba min haka, na saba ganin shi automatic ke shiga, sai su nuna mun sun rage min ko 500 akan ride ina, ko kuma su ce a ride ɗinka guda uku da za ka yi nan gaba duka sun rage maka 200 ko 500 ko kuma wani abu makamancin haka. So bayan wannan, a kasan shi za ku ga my trips. In ka danna kan my trips zai nuna muku duka listin trips da kuka taba yi. Amma ba ku taba yi ba, za ku ga wurin empty. To a kasan my trips za ku ga work trips. So shi ma work trips ne, ina jin za mu yi mishi video daban ne saboda shi ma yana buƙatar bayani da yawa. To kada mu kwashe time mu na wannan video a cikin bayanin shi. So banda shi za ku ga support. Duk wani matsala kuke da shi za ku iya danna support, ku je ku musu bayani ko ku musu complain akai. Sai kuma wurin about, shi ma dai zai nuna muku abubuwa kan application din ne. To gashi nan kun gani kamar su like us on Facebook da wasu abubuwa ne makamantan haka. So yanzu bari mu je ainihin abin da zan ce ya kawo mu cikin video din nan, yanda ake iya order mota akan Bolt. So in ka duba a ƙasa za ku ga yana nuna muku where to, yana tambayan ku ina za ku je. So in ka danna akan shi zai shigo da ku, zai nuna muku address inda kuke. Amfanin allowing app din ya ga location ɗinku kenan. So wurin pick up location nan zai sa muku location da kuke wajen a lokacin, saboda in kuka bukin mota watakila ba sai ka yi typing address inda kake ba. So inda kawai app din ya san kake akan map
nan zai turo mota ya zo ya same ka har cikin gidan ko kuma har gate gidan da kuke. Yanzu a ce for example ina Kaduna ne, to bari mu ce ina Arewa House, bari in typing Arewa House, gashi na nuna Raba Road Arewa House. So a ce kamar ina so in je Rigasa railway station, so in na danna Rigasa railway station ko mana typing sai nuna min iya nisan inda zan je. Kuma a yanzu da ke da dare nake wannan bidiyon, ba dole a samu mota active a kai ba, amma da a ce da rana nake za ku ga motoci sun fito akan map din suna nuna motocin da suke kusa da ni. To a yanzu wannan shine yake nuna min iya tsayin tafiya na daga wajen Arewa House da nace zan yi booking zuwa Rigasa. To misalin motocin za ku gani akan screen shine kamar wannan. To kun ga wannan gashi nan in nayi zoomin kan shi za ku ga wannan mota ne yake tsaye a nan wajen, yana kusa da wajen Marafa Estate. So akwai driver da yake tuki ta wajen. So yanzu da a ce zan booking din zai nuna min sunan driver kuma zai nuna min inda wannan in yake. So wannan yana nuna min nisan daga inda na booking zuwa inda nake so in je. So yanzu kamar yanda wannan abin yake nuna pick up location ina, gashi nan minti 10 Arewa House yanda na saka. To yana nuna min akwai mota a kusa da wannan wajen Arewa House din wanda yake kamar minti 10 tsakanin shi da zuwa inda nake ko inda na booking. Kuma dukkan alamu wannan mota yake nuna wannan motan da yake a around Kabala Costain. So inda a ce yanzu zan danna kan wannan select bolt din, zai fara neman mutumin, zai fara nuna mishi akan akwai ride a wajen Arewa House. So yanzu banda nan in ka sako kasa za ku ga yana muku bolt ya nuna minti 10 tsakanina da motan, sannan kuma ya nuna motan mai seat guda 4 ne. So sai kuma anan zai nuna min price ina daga wurin Arewa House zuwa Rigasa. Kun ga kenan 2600 ya tashi naira 2600. So in ka danna akan motan zai ƙara nuna muku wasu information da kuma details din abubuwan akai. So kun gani anan ya nuna min gashi nan kuɗi na 2600, sai mun breakdown din abin da gaba daya za a caje ni da shi wanda zai sa ya zama 2600. To in kuka yi niyya kun gama deciding kuna so ku je inda kuke so ku je, sai ku danna nan wurin cash nan. In cash kuke so ku amfani da shi sai ku tabbatar kun danna cash. Idan in kun sauka za ku ba wa driver cash, shi ma a cikin ride din shi za a nuna mishi ya karbi cash. In kuma card ne kuke so ku using sai ku tabbata kun shigar da card ɗinku a nan, saboda kuna sauka ba sai kun wani tsaya ba da kuɗi ko kuma karban canji ko wani abu ba. Ana ending trip din abin zai shiga account din shi direct. To yanzu dai barin saka cash dan nuna muku wannan example din. To ina danna select bolt yanzu, kun ga zai nuna akwai mota a kusa da Arewa House, minti 10 tsakanin motar da Arewa House. In na je danna confirm order, gani ya fara connecting da driver. So once zai iya kamo driver kawai zai nuna mishi ga ride yana zuwa, amma tun ne yanzu bana buƙatar ride, bari in cancelin kafin yayi accepting. Yayi hakuri Abubakar, kai hakuri. Ina wannan ne example ne. Anyway kun yi cancelin ride za su tambaye ku me yasa kuka yi cancelin ko wani abu haka, barin sa accidental request. To yayi hakuri, na san dan ja mishi rai, amma Abubakar da Allah kai hakuri. In ka ga video nan daga baya kai hakuri. Ni ne nake testing, ina kokarin koyawa mutanen da ake amfani da abin. So anyway ina jin bayan wannan mun gama da duk wani abu mai wahala wajen booking da kuma su adin ko cash kake so ka biya da ko kuma card, ko kuma duk ma dalilin da yasa ake tambayan ka card din a wurin registration ko kuma wajen amfani da shi. Don kuna sanin ku amfana da video nan, kada ku manta ku danna like button, sannan kuma kuna so kalli videos irin wannan daga wajen mu, kada ku manta ku danna subscribe button, saboda duk ranar muka postin video za ku gani. Masana watakila wasu mu suna da mota suna so sayan da za a yi su ma su fara amfani da wannan application na Bolt din, su dan ringa hada kuɗi wa kansu, saboda gaskiya ana hada canji sosai a wannan application din. To sai ku danna kan wannan video domin ku kalli yanda za a yi kuma ku iya registering akan wannan application din don ku fara amfani da shi kuma ku samu kuɗin hada wani canji wa kanku. To mun gode sosai da kallon wannan video, sai mun haɗu a video na gaba.